wancan masallacin maskira ba. Wancan masallacin da azumi ba na son mai. Baba an shi lafiya da Idris ne na ka baba. Kai gidan nan ba ma. Baba ni din ne ban san ka ba. Yaro kai ban yana ba. Nan gidan gidana ne ina shi. Ina shi. Baba ka duba. Ina da amma ya je Lagos. A'a to ai ni din ne baba. Ni din ne baba. Ni din ne baba. Kawai yaro nan gida arna ne? Kuma da matan yaro sai ya rika kokari ya ba ma a baruwan su wallahi yau sai na tashi akwai da mota babu ta akuya da ranar kan tsara shanya su bai na kwana lalle yawa alhamdulillah ka gani an dawo ko ka mutum an yi albarka kana gaske abin da sai na ma da ka wuce